Rundunar sojan Isra'ila ta bayyana cewa a yau Lahadi mayaƙan Hamas sun kai musu farmaki a Rafah, inda sojoji biyu suka cimma ajali uku kuma suka ji munanan raunuka kamar yadda rundunar sojin ta faɗa. Wannan farmaki dai da aka kai Rafah ya sake nuna wani sabon rikici tsakanin ɓangarori guda biyun wanda bai nuna alamar ƙarewa nan kusa ba. Lallai zai ɗauki tsawon lokaci ana fafatawa. Wannan yankin Rafah dai da ke kudancin Gaza ya kasance cibiyar manyan wajen farmaki da kuma fuskantar mummunan hali na ɓangare na al'amura da ‘yan adam suke fuskanta tun lokacin da ƙasar mamaya ta fara ƙaddamar da farmakarta da kuma mamayarta. Rahotannin rundunar sojin ƙasar sun ƙara cewa mayaƙan Hamas su ne suka kai wannan farmaki kuma hakan ya zo ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun tashe-tashen hankula a wannan yanki da wasu ɓangarori, inda ɓangarori biyun ke musayar farmaki lokaci zuwa lokaci tun a baya. Masu lura da al'amura suna ganin cewa irin waɗannan hare-hare da Hamas take kaiwa yana nuni da cewa duk da mummunan hasara da suke fuskanta ta ɓangarori guda biyun tsakaninsu da ƙasar mamayan, har yanzu suna da ƙarfin iko ƙwarai da gaske kai tsaye akan farmakar sojojin mamaya, wanda ke ƙara jefa yankin cikin rikici da ruɗani. Amma wasu masana da yawa suna bayani akan cewa wannan farmaki dai ƙasar mamaya ce ta kai wa dakarunta da kanta domin ya zamana cewa ta samu lasisin amfani da wannan dama domin ci gaba da karya yarjejeniyoyi da suke ci gaba da karyawa. A gefe guda kuma ƙasar mamayan ta ɗauki nauyin sabon farmaki da hujja domin ƙara zurfafa mamayarta a ɓangaren Rafah da kuma sauran sassan Gaza, wanda masana suka ce wannan shi ne cikakken hadafin ba wai maganan ‘yan Hamas sun karya ƙa'ida ba. Abin da zai iya ƙara tsanantar shiga mawuyacin hali ga fararen hula, kuma ana ganin wannan yana iya zama wani sabon zagaye na taƙaddama a tsakanin ɓangarori guda biyun da zai dagula al'amuran yankin baki ɗaya. A wani ɓangaren na masana harkokin tsaro suna ganin cewa wannan farmaki zai iya zama martani ga ci gaba da mamayar Rafah, musamman bayan rahotannin da ke cewa an samu ƙara taɓarɓarewar al'amarin nan da kuma rugujewar gidaje da kuma farmakar fararen hula yayin da suke iƙirarin cewa Hamas tana amfani da shi. Don haka sun yi amfani da wannan al'amari domin matsawa Hamas ɗin lamba kamar yadda rahoton ya bayyana. A wani ɓangare kuma ƙasar mamayan tana iya amfani da wannan farmaki a matsayin dalili domin haɓaka farmakinta da kuma neman goyon bayan ƙasashen duniya da kuma ƙasashen yamma musamman Amurka wajen tabbatar da cewa Hamas ta daina kasancewa wata barazana ga tsaron ƙasarta da kuma yankunan duniya. Wannan yana nuni da cewa rikicin Gaza ko kusa ƙarewa bai yi ba domin kowane ɓangare yana ƙoƙarin nuna ƙarfin iko da kuma yanayin da zai zamana cewa ya kawo tirjiya ga abokin karawarsa. ‘Yan uwa ya kuke gani bayanin wasu da suke magana akan wataƙila ƙasar mamayan ita ta farmaki mutanenta domin ta samu lasisin shelantawa duniya akan cewa ba ita ta fara karya wannan yarjejeniya ba, ma'ana su sadaukar da nasu da kansu domin su samu lasisin aiwatar da abin da suke so su. ‘Yan uwa menene ra'ayinku game da wannan al'amari da yake shirin faruwa? Shin taƙaddama tana ƙara neman dawowa ne gabaki ɗaya? Yaya makoman Hamas za su yi shiru su zira ido ne a yayin da ake farmakarsu? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta ku mana share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya bamu alheri.